Bismillahirrahmanirrahim. Barkanku da iwar haka ƴan uwa musulmai. Abin da ya kawo mu yau sulhu ne tsakanin Alhaji Badamasi da 'ya'yansa Hajiya Tani da Azima. Ku biyo mu ku sa kallo. To a farko Hajiya Tani, yanzu idan aka bude social media, me ake kallo? Ba abin da kake gani. Ban gane ba abin da ake kallo ba. Me kike nufi kenan Hajiya Tani? Kana budewa zaka ga ana rubuta ga wata yarinya ta yi da uban wasu. Amma Hajiya Tani yanzu me kike ji? Shi yake mana zafi. To amma ke fa Azima, menene damuwarki a game da auren Alhaji? Ni ba ma wannan ba anti. Wallahi friends ina da suka kira ni sun fa mutum 10 baba. Kai, me suke ce maki? Wai cewa suke ga wata yarinya ta yi wub da uba. Ya rasu. Gaskiya wannan lamari bai daɗin ji ba, amma ki saurare ni Azima, ina zuwa. Alhaji Badamasi, kana ji korafe-korafen da 'ya'yanka suke yi, kai me za ka yi cewa kai? To ke ma sai ki je ki wubda tsohonta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma ba komai, ka tsaya ka tabarin ji daga bakin ɗanka. Ayuba Badamasi. Ayuba Badamasi. Ayuba Badamasi. Ayuba Badamasi, magana nake ma kai shiru fa. Mu ai aka kare 15 kana Ayuba Badamasi. Abada ma sa maka. Kana nufi yanzu kenan na kira ka bar Ayuba Badamasi ba ka amsa ba. Shekara 10 nan gaban zaka kira baka kira sunayen.